Labarai da ɗumi-ɗuminsu, tsagwaro dai ba ta ƙare ba. A yau ne dai hukumar EFCC ta ba da umarni kan a daƙumo mata tsohon gwamna, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk inda yake a faɗin Najeriya, bisa zarginsa da ake yi da almundahana da dala miliyan 5. Inda hukumar EFCC ɗin ta ce a daƙumo mata gwamnan jihar Kano, wato dai tsohon gwamna, wato wanda ake wa lakabi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai har kawo yanzu an rasa wato dai inda gwamnan yake, haka zalika an bibiyi inda yake da kuma wayoyinsa har kawo yanzu dai a kashe. Masu sauraro sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da ma dai jin irin yadda kotu ta ba da wannan umarnin gaggawa da kuma sanarwar gaggawa kan cewa duk inda tsohon gwamnan yake a daƙumo mata shi. Domin haka tabbas tana zarginsa da yin almundahana, wato dai sama da faɗi, da kuɗi har kimanin naira dala miliyan 5. Sai dai masu sauraro, kafin mu kawo muku wannan cikakken rahoto, idan yau ne farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku dangwana mana lakin, ku kuma danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin yin haka shi zai ba ku damar samun daɗaɗɗen rahotanninmu masu daɗi da zarar an ɗora. Ga cikakkun rahotannin. Ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ke rajin yaƙi da rashin adalci, wato dai War Against Injustice, ta buƙaci hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato dai EFCC, da ta kuma wato dai daƙumo mata wato gwamnan jihar Kano, kuma ta bincike shi, sannan kuma ta gurfanar da shi a gaban gwamnatin jihar Kano, wato dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta kuma gurfanar da shi a gaban kotu saboda zarginsa da aikata almundahana da kuma yin sama da faɗi na kuɗi har naira dala miliyan 5. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun daraktan ƙungiyar, wato dai Umar Ibrahim Umar, mai ɗauke da kwanan wata 30 ga watan jiya, wanda kuma aka gabatar da ita ga babban jami'in shiyar Kano, wato dai jami'an shiyar Kano a hukumance, wato dai shugaban EFCC. Umar ya buƙaci hukumar EFCC da ta ɗauki matakin gaggawa dangane da wannan lamari, wato dai dangane da bincikar wato dai gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika kuma ta ba da damar duk inda yake a faɗin Najeriya a kamo mata shi domin ta zo su zauna su yi wannan bincike. Mai shigar da korafin ya kuma yi korafin shugaban hukumar EFCC kan cewa tabbas wato dai wannan hukunci da aka bata ta ɗauki lamarin da gaggawa, kada ta ɓata wani lokaci, domin kuwa ta yi aiki kamar yadda take aiki akan kowane ɗan Najeriya da ake zarginsa da almundahana, ta yi aiki kamar yadda za ta yi aiki akan kowane sibiliyan, domin kuwa shi ma yanzu ya zama kamar kowa. Wannan dai shi ake kira da babu wan ba kanin, ba mulki ba kuma kwanciyar hankali. To fa Allah ya kiyashe mu. Wannan kenan dangane da ɓangaren gwamnan jihar Kano, wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda tun daga sanda hukumar EFCC ta yi wannan wallafa da kuma sanar da wannan saƙo, aka wato dai nemi gwamnan aka rasa, dukkanin kuma wanda aka san za a same su domin bayyana inda gwamnan yake, tabbas su ma sun yi wato dai layar zana, ba a same su ba. To fa Allah kiyashe mu, Allah kuma ya kyauta. A kuma ɓangaren angon Kanawa, sabon gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf, wanda ake masa lakabi da Abba gida-gida, ya fara zartar da ayyukan nasa a hukumance, inda Abban ya fara faɗa kan cewa dukkanin wani guri da aka san na gwamnati ne ya karɓe shi, ko da kuwa an yi plaza, an yi ne, an yi komai, ya karɓi wannan guri. Domin haka tabbas mutane su fara neman inda za su sanya matsugunninsu, dukkanin wani guri da aka san tsohon gwamna ya siyarwa da 'yan kasuwa ko kuma wasu hamshakan masu kuɗi, to fa tabbas wannan guri ya dawo hannun gwamnati, kada ma wani ya yi tunani wannan guri nashi ne. Kuma Abban ya faɗa ne saboda kada gwamnatin jihar Kano ta je ta fara aiki a wannan gurare, mutum ya ga kamar ba a yi masa adalci ba, ko kuma an ci haƙƙinsa. Wannan shine dalilin da yasa ya faɗa, idan mutum ma da yanda zai yi ya je yayi yanda zai yi.
wannan kenan kaɗan daga cikin ƙudurin gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf. Haka zalika ya ƙara da cewa zai taimaka wa ilimi, zai kuma wato dai bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano, zai kuma yi abin da insha Allahu jihar Kano za su yi alfahari da shi a kowane lokaci. ɗan jihar Kano ya tuna da shi sai ya yi alfahari da shi, a cewar Abba Kabiru Yusuf ɗin. Ya kuma ce akwai wasu ƙudurce-ƙudurcen wanda ba sai ya bayyana jama'a sun ji ba, shi dai ya tabbatar da cewa yana da ƙuduri mai kyau, zai kuma yi mulki kamar yadda mai gidan nasa ya yi, wato dai Dr. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar yadda dai jiya aka yi hira da Abba Kabiru Yusuf ɗin, aka tambaye shi to ko menene ra'ayinsa dangane da jama'ar Kano. Ya ce dukkanin wani abu da zai faɗa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, domin kuwa zukatansu ɗaya ne. Dukkanin abin da yake cikin zuciyar Kwankwaso shi ma shine abin da yake cikin zuciyarsa. Sai dai kuma wannan furuci da Abba ya yi ya sa jama'a suna ta cece kuce kan cewa tabbas wannan mulkin za a yi jani talau ne, ma'ana dai Kwankwaso ne da mulki, Abba kuma akan kujerar. Jama'a inda suka bayyana cewa ya kamata a ce kawo yanzu Abba tun da ya zama shugaban jihar Kano kuma shine mai faɗa a ji, ya zama dai lamba ɗaya a jihar Kano, ya kamata a ce yana da wasu ra'ayoyi wanda sun kasance ɓangare ne na kansa, wanda ba sai an ringa wasu bashi shawarwari dangane da lamarin ba wai mota za a bashi ya ringa tukawa ba, ma'ana dai ya ebi jama'ar Kano kamar shine direban su, ana bashi umarni yana tafiya. Wannan dai shine dan kalubalen da mutane suka kalubalanci maganar sabon gwamnan Abba Kabiru Yusuf, suka ce ya kamata a ce kawo yanzu yana da ra'ayoyinsa shi ma a cikin zuciyarsa. Masu sauraro, 'yan takaitattun rahotannin da muka samu damar haɗa muku kenan a daidai wannan lokaci. Sai dai a farkon rahoton namu za ku ji cewa hukumar EFCC ta ba da umarni a dakumo mata tsohon gwamnan jihar Kano, wato dai injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa zarginsa da almundahana na makudan kuɗi har naira dala miliyan 5. Za ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin ya dace gwamnan yana sauka daga mulki a fara bincikar sa, ko kuma a'a ya kyauta a bar shi je gida ya huta ya ji da abin da yake damun sannan rasa kujerarsa ta mulki da yayi, ba a zo masa da wata magana daban ba, kamata ya a bari ko sai daga baya. Za ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin dangane da wannan lamari. Mun gode.